Baba lafiya? Malafar uban nan yarinya daɗi. Daɗi? Burkutu, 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 tutu, burkutu, burkutu, tu. Dan ƙara. Ungulu tana nan? Iya? Ungulu tana nan? Ungulu ba ta nan. Burkutu daɗin tsiya ne da burkutu. Ban taɓa jin annashuwa da kwanciyar hankali da warkajami irin daɗin burkutu irin wannan. Burkutu ce ta maiwa. Ungulu tana kwari ta je bakin jigo. Za ta ebo gauta da yalo. To shi kenan, in ta zo a ce kawarta ta zo. To wa za ce da ita? A ce kawarta ce ta zo. Za a gaya mata ya jakar uba. Ya jakar uba kawar ungulu. Ya jakar uba kawar ungulu za ta sa ni kuka na ide na. Ho kaje ho dai. Burkutu, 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 malafar baki burkutu, burkutu, burkutu. Daɗi zai kashe da ɗan malafar uba, daɗi ɗan jakar uba, ɗan jakar uba, ɗan jakar uba, ɗan malafar uba.